da na ketare. labaran zaji cewar kungiyar kwadago ta umarci daukacin 'ya'yanta a fadin Najeriya su yi taron addu'o'i na musamman a gobe Alhamis sakamakon gayyatar da aka yi wa shugaban kungiyar gaban rundunar 'yan sandan Najeriya. daidai lokacin da shugaban kasa zai gabatarwa da majalisar dattawa tsarin kwarmatan bayanan masu handame dukiyar kasa nan ba da jimawa ba. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin rufe daukacin ma'ajiyoyin bankuna na ma'aikatu da hukumomin gwamnati nan da sa'o'i 48. A ƙetare kuwa wasu jirage marasa matuƙa sun yi lugudan wuta a wasu rumbunan ajiyar mai na ƙasar Rasha. Tare da sallama da fatan ana cikin ƙoshin lafiya, barkan mu da haka da fatan ana kasancewa da Arewa Radio cikin ƙoshin lafiya. Laraba take ta bawa ranar samu 23 ga watan Safar 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. 28 kenan ga watan Agusta na shekara 2024 miladiya. Ga labaran mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. To a wani labarin da za mu soma yanzu kungiyar kwadago ta ƙasa ta umarci daukacin 'ya'yanta da su gwani da taron addu'o'i na musamman a gobe Alhamis 29 ga watan da muke ciki. Babban sakataren kungiyar na ƙasa Emmanuel Oboja shine ya bayyana haka cikin wata wasiƙa da aka aike ma daukacin rassan kungiyar na jihohi a yau. Shi ya taron addu'o'in ya biyo bayan gayyatar da 'yan sandan Najeriya ta yi shugaban kungiyar kwadago na ƙasa Nancy Kwamarar Jiwa Jero domin ya bayyana gabanta don amsa tambayoyi akan wasu tuhume-tuhume da suka shafi laifin hada baki da aikata ta'addanci da zargin cin amanar ƙasa da sauransu. Ya ce daukacin rassan kungiyar na jihohi za su gudanar da addu'o'in ne a ofisoshinsu na jihohi, inda za su riƙa yin wannan addu'o'i har zuwa lokacin da za a kammala yi ma shugaban nasu tambayi a gobe Alhamis. Tunan kuma yanzu haka ministan kuɗi ya tararar Wale Edun ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu zai gabatar da ƙa'idojin tsarin kwarmato na masu handame dukiyar ƙasa ga majalisar dokoki nan ba da jimawa ba. Edun ya bayyana haka ne a Abuja yayin wata tattaunawa da manema labarai wadda ta mayar da hankali kan kalubalen da ake samu wajen yin kwarmata masu sace dukiyar Najeriya. Wale Edun ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta karfafa wa 'yan ƙasa gwiwa wajen aiwatar da wannan tsari ka'in da na'in. Edun ya ƙara da cewa manufar za ta sa cibiyar gwamnati ci gaba da bin diddigin 'yan Najeriya, wanda tsarin ya ba su damar ci gaba da zama masu sanya ido. To gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa gwamnatin Kano ta dogara ne da kasan da take samu daga gwamnatin tarayya wajen gwada da kashe kuɗi da bangaren biyan albashi da samar da kayan more rayuwa da sauran muhimman ayyuka. Da yake jawabi an gana wasu da shugabannin hukumar da kudaden shiga ta jihar Kano da kuma hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe, ya ƙara da cewa abinda jihar Kano ke tarawa a kowane wata bai wuce naira biliyan 1 da miliyan 600 ba, wanda ya kasa da naira biliyan 10 da jihar Kaduna ke tattarawa a kowane wata. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce babban abin takaicin shine kaso 70 cikin 100 na kudin shigar da ake samu naira biliyan 1 da miliyan 600 na fitowa daga kudaden da ake cirewa daga albashin ma'aikata a nan jihar Kano. Gwamnatin Kano ta dogara ne kan cokan da kudaden da take samu kowane wata daga gwamnatin tarayya wajen tafikar da al'amuranta da suka haɗu da biyan albashi da sauran ayyuka na yau da kullum. Ba tare da wannan ba, babu yadda za a yi mu iya cika alƙawuran da muka ɗaukar wa al'ummarmu, musamman a lokacin yaƙin neman zaɓe. Ya kuma alakanta karancin matsalar kudin shigar da ake samu da ayyukan cin hanci da kuma kasa zamanantar da tsarin tara kudin shiga a nan Kano, wanda ya ce su ne ummul aba'isin zurarewa harajin da ake samu. Tunan kuma wani mataki na toshe zurarewar kudin shiga a jihar Kano, gwamna Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin rufe daukacin majiyoyin banki na ma'aikatu da hukumomin gwamnati a cikin sa'o'i 48. Kazalika gwamnan ya umarci hukumomi da ma'aikatan gwamnati da su tura ragowar kuɗin da ke rage cikin ma'ajiyoyinsu kenan na banki zuwa cikin asusun bai ɗaya na gwamnati da aka samar.
da yake jawabi yau a fadar gwamnatin Kano, gwamna Abba ya ce ya umarci babban akanta na jihar Kano da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe muhimman gajin gado da su tabbatar da an yi aiki da wannan umarni ta da gargaɗin hukunta waɗanda suka bijirewa umarnin da gwamnan ya bada. Ina umartar babban akanta na jihar Kano da ya aiki da sanarwa cikin gaggawa ga dukkanin hukumomi da ma'aikatan gwamnati cewa dole ne a bi dokar gwamnatin Kano ta asusun bai ɗaya ta shekarar 2024. Haka kuma ina umartar babban akanta na jihar Kano da shi ma ya umarci dukkanin bankunan kasuwanci da ke Kano da su rufe dukkanin asusu da ke mallaki hukumomi ko kuma ma'aikatu na gwamnatin jihar Kano. Ya ce daga yanzu gwamnatin Kano za ta koma yin amfani da tsarin asusun bai daya wanda ke da manufar tabbatar da kamanta gaskiya da yin komi a fayyace a dukkanin wata hada-hadar kuɗi ta gwamnatin jihar Kano. To shi kuwa kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce gwamnatin Kano ba za ta zuba ido tana gani ana saba ƙa'idoji da aka sanya a shirin nan na taimakekeniyar lafiya a jihar Kano ba. Yayin ziyarar bazata wasu daga cikin asibitoci da suka hada da na Gezawa, na Sanusi da asibitin Sheikh Jidda, kwamishinan lafiyar ya ce sun gamsu da yadda ayyukan shirin ke na taimakekeniyar lafiya ke gudana a wasu daga cikin asibitoci, yayin kuma da suka ga akasin haka wasu daga cikin asibitocin da suka ziyarta. Shi wannan taimakekeniya ba zubin da shi bane da zaka ce na zuba yau dole sai ya dauka, ba haka yake ba. Da ake shi taimakekeniya wanda yake da lafiya ya taimaki mara lafiya shine kawai. Za a sa tara kuɗi duk wata za a tuturawa asibitoci su kuma asibitoci duk wanda Allah ya sa game da larura za a taimaka masa ya samu lafiya da wannan kuɗi da jama'a suka tara. Da lafiya da rashin lafiya sai an je asibiti an karɓi magani ba. Ya kamata al'umma su guji yin haka domin yin hakan zai hana marasa lafiya su samu cikakkiyar kulawa ga al'umma. Allah da su guji rashin bin ka'ida ta aiki da. Kazalika kwamishinan ya ce ba za a sanya ido wasu daga cikin ma'aikata na kawo shirin da ke da niyyar tallafawa al'umma a bangaren kiwon lafiya taskaro ba. Yana mai jan hankalin waɗannan ma'aikata da su gyara matsalolin cikin mako ɗaya ko su fuskanci hukunci. A zantawarsa da wakilin Ma'aru Dalla da farin gida, shugaban ma'aikatan jihar Kano Alhaji Musa Abdullahi ya ce sun ga abubuwan yabo duk da cewa ko wasu gyare-gyare da za a yi duba a kansu a wasu asibitoci da suka ziyarta. Mun ga abubuwan da muka gani, wayansu na yabawa, wayansu na gyara, wayansu na kuma jan kunne cewa a kokari a gyara domin a tabbatar wannan abin ya ci gaba domin amfana wa al'umma da yake. Don duk ma'aikaci da yake cikin wannan ya tabbatar wannan abin na taimakawa al'umma, yana taimaka masa wajen kula da lafiyar iyalinsa. So abubuwan da muka gani kenan, kuma gaskiya bai mu samu batanci kamar wanda aka samu wancan zagayen ba. Wannan ya nuna ana samun ci gaba cikin yadda abubuwan su. To za ku iya tsokaci kan wannan labari na taimakekeniyar lafiya nan Kano a shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1. To a can jihar Ogun kuwa da kwamishinar lafiya ta jihar ce Dr. Toma Koka ta ce babu wani rahoto na ɓullar cutar ƙyandar da aka samu a faɗin ƙananan hukumomin jihar 20. Ta bayyana haka ne cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai a birnin Abeokuta, inda ta ce jihar na ci gaba da saka ido tun farkon barkewar cutar a shekara 2022. A cewar ta, rabon da samu ɓullar cutar ƙyandar biri a jihar tun a cikin watan Mayun 2023. Ta ce aikin su na sa ido ya lalubo wasu mutane 151 da aka yi zargin suna ɗauke da cutar, amma kuma gwaji ya tabbatar da cewar ba sa ɗauke da ita. Mataimakin daraktan sashen kula da lafiyar al'umma a hukumar kula da lafiya matakin farko a nan Kano, Murtala Inuwa, ya yi gargaɗin cewa babbar barazana ce ga lafiyar jiki amfani da sigarin da masu yin burodi ke aiki da shirya yin sana'ar su. Inuwa ya alakanta gargaɗin nasa da wanda hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa ta NAFDAC na hukunta masu yin amfani da sigarin kamar yadda yake bisa tanadin doka. Murtala Inuwa ya ce ya kasance ƙwararren masanin cimakar abinci, ya ce karfin zaƙin sigarin na ninka na sukari da kaso 200 zuwa 700, wanda kuma hakan zai iya haddasa cutar yin numfashi da ƙyar ko ciwon kai da cutar fata da kuma amai da gudawa. Ya ce a maimakon haka kamata a rika amfani da zuma a maimakon sukari tare da ba da shawarar daina yin amfani da sukarin baki daya.
cibiyar kare haƙƙin ɗan adam da wayar da kai ta Crescent ta tofa albarkacin bakinta dangane da aiwatar da dokar kula da lafiyar mata masu ɗauke da juna biyu da kuma ƙananan yara a nan Kano. Idan ba manta ba, shekarar 2023 ne gwamnatin jihar Kano ta amince da dokar a wani mataki na rage yawaitar mutuwar mata masu ɗauke da juna biyu da kuma ƙananan yara. To sai dai da yake jawabi a wani taron ƙara juna sune da aka shirya kan fara aiki da dokar, babban jami'in shirye-shirye na ƙungiyar Crescent Omoni Adeoye ya ce har zuwa wannan lokaci gwamnati mai ci bata fara aiki dokar kayan da na'in ba. Daga nan sai buƙaci gwamnatin kawai ta fara gaggauta aiwatar da wannan doka tare da tanadar mata dukkanin abin da take bukata saboda muhimmancin da kiwon lafiyar mata masu ɗauke da juna biyu da ƙananan yara ke da shi, kamar yadda Furera ta yi magana a madadin sa. An samar da doka tun shekara da ta wuce, kuma aikin da muke yi shine mu ga dai an aiwatar da wannan doka don ta fara aiki a samu rage-ragen mata masu juna biyu da suke rasa rayukansu da 'ya'yansu idan sun zo ko wajen haihuwa ko kafin haihuwa ko dab da bayan haihuwa. So mu yanzu muna kira ga gwamnati ta taimaka ta sami lokaci ta duba wannan dokar da kyau a fara aiwatar da ita da a cimma musamman ma abin da ya sa aka aiwatar da dokar tun farko. Ko da yake ita wannan gwamnati tana aikace-aikace da suka shafi kula da lafiyar mata masu juna biyu da ƙananan yara, saboda haka za mu ci gaba da yin abin da ya kamata mu ga dai wannan dokar an aiwatar da ita yadda ya kamata. Wakilin mu ya rawaito mana jami'in kiwon lafiya a matakin farko na karamar hukumar Gwale Sani Abdusani na cewa taron ƙara juna sanin da ake shiryawa al'umma kan muhimmancin kula da lafiyar masu juna biyu zai taimaka wajen dakile yawaitar mace-mace da ake samu a tsakanin masu ɗauke da juna biyu. Gashi nan yanzu muna yi shine wayar da kan al'umma, wayar da kan ma'aikatan lafiya, ƙara musu ilimi, ƙara musu kayan aiki, mutane su rika taimakawa mata masu ciki wajen haihuwa, tabbatar da an bada abin hawan da zai kai su asibiti akan lokaci, sannan da kula da lafiyar yaran da matan ma bayan sun haihu. Ita kuwa gwamnatin tarayya ta yi ganawa ta musamman da shugabancin kungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASU. Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman shine ya shirya zaman a yau, kwanaki kadan bayan da kungiyar ta yi barazanar tsunduma yajin aiki kan zargin kin cika mata alƙawarin da gwamnatin tarayya ta ɗauka. Taron da ya mayar da hankali ne domin hana sake fadawa yajin aiki a faɗin ƙasa a fannin ilimi da kuma tabbatar da tsaro a jami'o'in. Cikin mahalarta taron akwai wakilan kungiyar ta ASU ƙarƙashin jagorancin shugabanta Farfesa Emmanuel Oshedeke, sai shugabannin kungiyar da suka gabata ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban da ya sauka Farfesa Biodun Ogunyeme, sai babban sakataren hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa da kuma manyan ma'aikatan gwanarwa na ma'aikatar ilimi ta tarayya da sauran hukumomi. Zade a sake yin ganawa ta biyu a cikin watan Satumba mai kamawa. Mabiya mazhabar Shi'a sun zargi dakarun sojin Najeriya da tsare mutanen da ba ji ba su gani ba da suka hada da 'yan kallo da 'yan kasuwa da ma masu wucewa ta kan hanya a barikin sojoji na Abacha da ke Abuja bayan tattakin 40 da suka gabatar a kwanan nan. Ƙungiyar ta yi ƙarin cewa jami'an tsaron 'yan sanda sun kama fararen hula ba tare da bambancewa ba a yayin wannan tattaki, ciki har da waɗanda ba su shiga cikin jerin gwanansu ba. Sun yi zargin cewa waɗanda aka kama maza da mata ana tsare su ta da musguna musu ba tare da gabatar da su gaban shari'a ba. Ya wani taron manema labarai a yau da aka yi Abuja, kakakin kungiyar mabiya mazabar Shi'a Fatima Aliyu Adam ta bayyana cewa suna da tarin hujjoji da ke nuna cewa an musguna mutanen da aka tsare sannan kuma an tsare su a bisa ka'ida ba. Tunan kuma gwamnatin jihar Sokoto ta roƙi shugaban kungiyar kare haƙƙin ɗan adam na Afirka kenan da ya taimaka kenan wajen ganin an zaƙulo waɗanda suka kashe hakimin Gatawa tare da abokan hulɗar su domin gurfanar da su gaban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya. Take mayar da martani kan wa'adin makonni biyu da kungiyar ta bayar na korar kwamishinan tsaro na jihar tare da biyan diya ga iyalan marigayi sarkin da masu garkuwa da mutane suka yi wa kisan gilla. Gwamna Ahmad Ali na jihar Sokoto, wanda ya magana ta bakin mai ba shawara kan harkokin tsaro Kanal Ahmad Usman mai ritaya, ya ce gwamnatin jihar ta yi mamakin dalilin da ya sa kungiyoyin ba su yi bincike ba tare da tuntuɓar juna kafin su kai ga ɗaukar wani mataki. Gwamnatin jihar ta ce shi suke kungiyar ta taimaka mata wajen ganin an zaƙo da suka aikata wannan ɗanyen aiki domin gurfanar da su gaban shari'a.
Inda sabbin tarayya Abuja ta kama wani sojan ruwa mai suna Abdurrashid Muhammad bisa zarginsa da hannu a kisan wani mai suna Amin dan gidan tsohon hafsan sojan ruwa na ƙasa Admiral II Ibrahim mai ritaya. Kwamishinan 'yan sandan Abuja Benes Egwe a lokacin da yake holan mutumin da ake zargi a Abuja ya ce Muhammad ya halaka Aminu tare da sace motar sa kira Prado Jeep makonni biyu da suka gabata. Ya ko ba da tabbacin cewa an karɓo motar daga hannunsa. A hirarsa da manema labarai, sojan ruwan da ake zargi ya ce shi matukin jirgin ruwa ne a rundunar sojan ruwan Najeriya, inda aka tura shi gidan tsohon babban hausin sojan ruwan na ƙasa. Gwamnatin tarayya ta bayyana sunan wata mata mazaunar ƙasar Canada mai suna Amaka Patient Sumbaga, wadda ta wasu kalamai na barazana kwanan akan wasu yarabawa 'yan Najeriya da kuma 'yan asalin Benin. A wani bidiyo da ya karaɗe shafin X a ranar Talata, an jiwo muryar matar na yin wasu kalamai na nuna ƙiyayya ƙara kan yarabawa yana taro da suka yi ta manhajar TikTok. Matar, wadda ke yin turancin burokin, ta yi bayanar saka ma yarabawa guba da kuma mutanen Benin. Da take tsokaci kan bidiyon shugaban hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare, uwar gida Abike Dabiri Erewa, wadda ta bayyana sunan matar, ta ce 'yan Najeriya mazauna Canada sun kai korafin matar gaban hukumin da suka dace a can yanzu haka. Karfe 7:16 kenan a karamar hukumar Rano da kuma Gaya a nan jihar Kano. Shi kenan da mintuna 17 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan arewa rediyo faɗin ra'ayinka mita 93.4 zango FM. Za ku iya bibiyar ma shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram kan arewa rediyo 93.1. Lale marabanku. Ruwan sama mai karfin gaske da ya haifar da ambaliyar ruwa sanadiyar mutuwar mutane 15 a can inda ya kama da rahotanni suka bayyana. Koguna da ke yammacin jihar Gujarat sun rabe yayin da mutane 23,000 suka fice daga gidajensu sakamakon ambaliyar ruwan. Jaridun kasar sun bayyana cewa kimanin mutane 15 ne suka rasa rayukansu daga ranar Litinin a jihohi 8. Ministan kasar a shafin sa na sada zumunta ya bayyana cewa an buƙaci masunta da su ƙaurace wuraren sana'ar su na kamun kifi har sai an ga abin da hali yayi. Wasu jirage marasa matuƙi sun yi lugudan wuta a wasu rumbunan ajiyar mai guda biyu na Rasha, wanda hakan ya sanadin tashin wuta kamar da hukumomin kasar suka bayyana yau Laraba. Sabon harin da Ukraine ta kai akan wuraren na zuwa ne bayan kutsen da Rasha ta yi ma kasar Ukraine tun da farko. Harin jirgi maras matuki ya haifar da tashin gobara a rumbun ajiyar man da ke kudu maso gabashin kasar Rasha, kamar yadda gwamna Rostov ya rubuta wani sako da aka wallafa a Telegram. Jami'an kashe gobara na faɗi tashin kashe hayakin da ya turnuƙe a wajen, sai dai babu wata barazana da hayakin ya haifar ga gidajen jama'a da ke yankin, sannan ko babu wanda ya ji rauni sakamakon wannan farmaki. Wata majiya daga hukumar leƙen asiri ta Ukraine ta tabbatar da kamfanin lancin labarai na AFP cewa lambun ajiyar man shine wanda ake amfani da shi kai tsaye wajen tura ma dakarun Rasha man da suke amfani da shi na gwada da harkokinsu na yau da kullum.